lokaci yayi da zan nuna miki asalin dan tasha ne ni. Duk sanda nake miki ba zai hana miki hukuncin da ya dace ba. Manyan mata season 2 episode 8 ya ci gaba ne a gidan su Na'ima inda take faɗa ma goggonta abin da ya faru tsakaninta da mijin Hajiya Laila. Tana faɗa mata komai har tana cewa Hajiya Laila bata san halin mijinta bane, amma kuma goggonta tana bata shawara akan to ta je ta faɗa ma Laila. Ita kuma Na'ima ta ce a'a, saboda Hajiya Laila ta yarda da mijinta, ba lallai ta yarda da abin da za ta faɗa mata ba. Ana cikin haka sai aka nuno gidan Hajiya Laila, mijinta ya dawo ya shiga gida yana ta takurawa akan sai ta faɗa mai meye dalilin da yasa ta kira shi. Suna cikin dai magana sai ga Nadiya ta zo a fusace cikin haushi ta shigo cikin gidan. Aka da yi ba daɗi dukansu, kowa bai ji daɗin abin da ya faru ba. Sun ja chapter sosai da sosai kafin Laila ta ce to gata ta mata duk abin da take ganin za ta iya. Ita kuma Nadiya ta kasa mata komai suka fita daga gidan. Sai aka nuna mana su a mota inda Nadiya take nuna nadamar ta akan abin da ta ma Laila. Bata ji daɗi ba sosai saboda koma dai menene Laila ta fi hakuri da ita akan ita yanda take yin hakuri da ita. Daga nan sai aka ƙara dawowa gidan Hajiya Laila inda suke magana da mijinta yana ba ta hakuri har tana faɗa mai dalilinta na kiran shi da ta yi a waya daga farko. Za ta je Abuja gobe da safe, minista tana neman ta. Har ta ce shi ma ya yanki tikitin shi saboda su samu su je tare. A gidan Garba kuma yana zaune cikin dare ya kasa bacci, matar shi kuma na bacci. Kawai sai cewa yake yi matar kirki, har matar ta tashi ta ce wace ce matar kirki? Shi kuma ya ce ai ita ce matar kirki yar aljanna ba. Washe gari kuma a ofis din manyan mata, Nadiya ta zo ta samu Laila bata nan, aka ce mata sun tafi Abuja. Sai aka nuna mana ita a mota tana tafiya tana waya tana kuka, tana cewa ta san duk matakin da za ta dauka. Wai yanzu Kamal ne zai maye gurbinta, da shi za a dinga tafiye-tafiye. Gidan su Sadiya kuma an nuno mana Sadiya ne inda ta zo ta kawo ma iyayenta sakamako da ta samu a jam. Kowa yana murna za ta tafi jami'a amma banda mamanta, ma'ana matar babanta kenan. Amma dai baban ya dage akan sai ta yi karatu. Ai yanzu nauyinta baya kansu, yana kan mijinta ne, kuma mijinta ya amince ta je ta yi karatu kuma a America ne. Ko da ma mijin bai da kuɗi shi zai ɗau ɗawainiyanta, kuma menene zai siyar. Dan uwanta kuma yana sa baki shi ma yana nuna murna da farin ciki akan yar uwar shi za ta shiga makarantar jami'a. Daga nan dai maman ta tashi ta tafi, bata ji daɗi ba. Shi kuma baban ya sa mata albarka, sosai. Har dan uwan shi ma yana cewa lalle ya kamata a sa mai albarka saboda shi ma yana bukata. Daga nan ya ciro wayansu yan kuɗaɗe sai ya ba ma baban. Abuja kuma a office din minista mun ga Laila da minista suna ta tattaunawa, ana magana akan kokarin janyo hankalin Laila ta shiga siyasa. Ita kuma ina taki saboda tana tsoron 'yan siyasa, ko ma menene zai iya faruwa da ita. Minista kowa ta dage sosai, har mijin Laila ya sako baki ya ce yanzu dai za su je gida su yi shawara, kuma menene za su zo mata da sakamako mai kyau. Daga nan har minista ta ce to sai tsaya su ci abinci saboda su ɗanɗana girkinta. Gidan Nadiya kuwa ta kawo karar Laila ne inda ta faɗa ma iyayenta abubuwan da ya faru. Har mamanta tana cewa ta cire hannunta a cikin foundation ɗin manyan mata, ita ma ta buɗe nata, za su iya ɗaukan nauyinta. Amma kuma baban Nadiyan ya san Laila ba za ta aikata komai haka kawai ba. Ya tambaye ta menene dalilin dukkan faruwar matsalarsu. Ita kuma ta ce kawai daidai ta ba ma Zaid aron wasu kuɗi ne. Baban ya ce kin gani Laila ba ta abu haka kawai, dole sai da dalili. Har yana ba ta shawara kar ta bari wasu su shiga tsakaninta da Laila. Gidan Hajiya Laila kuma an nuno ta ne da mijinta suna magana, yana ƙara ba ta shawara akan kawai ta shiga takarar. Ita kuma tana ƙara nuna tsoronta ga 'yan siyasa saboda za su iya yin koma menene don su cutar da ita. Amma ya ce babu komai, kawai ta ci gaba da salloli da azkar saboda tana da kyakkyawan hali irin ta Najeriya take bukata. Daga nan ta ce za ta je ta samu kawarta Nadiya saboda su sulhunta juna. Ya ce ba damuwa, amma dai kar ta sake ta yi abu a gaban mijinta saboda zai iya ƙara zuga ta. Gidan Garba kuma wata 'yar aiki ce tana wanke-wanke, sai ga Garba ya shigo ya ga matar shi tana zaune ba ta komai. Ya je ya samu wannan 'yar aiki ya kore ta, ya ce bare yiwu ba ya ɗauko ta aure, ita kuma ta ɗauko wata daban ta zo ta kawo. In ita za ta ɗauko 'yar aiki, ita kuma aikin meye za ta yi? Ita kuma ta mayar mai da cewa aikin matan aure. Daga nan dai suka ja chapter har ya kori 'yar aikin, ya tsaya yana girgiza kai, yana maimaita kalmar da yake yawancin maimaitawa, well, it's allowed. Gidan su Laila kuma ta zo tana faɗa ma iyayenta ne game da takararta da aka neme ta. Babanta yana murna yana farin ciki, yana cewa duk taimakon da ake bukata na siyasa zai bayar, saboda shi bai san siyasa ba, kasuwanci kawai ya sani. Amma maman Laila ita ma hankalinta bai kwanta ba saboda tsoron 'yan siyasa da halinsu. Har dai tana cewa ita ai karamar yarinya ce,
Laila kuma tana cewa haba yaushe za ta girma in dai kullum za a ce mata ita karamar yarinya ce. A haka da har aka sa mata albarka ta tashi ta tafi. Ta zo gidan su Nadiya kai tsaye ta same ta. Ta ce mata da su yi magana suka shiga cikin ɗaki. Suna shiga cikin ɗaki kuma ta faɗa mata komai game da harkar siyasan da aka neme ta. Amma Nadiya bata so haka ba. Ta bata waya ta ce ta kira wayan ta ce ma PM minista ita ba za ta yi takarar kujera ba. In dai ta yarda da ita aminiyar ta ce ba za ta cutar da ita ba. Wannan shine karshen episode din. Mun gode.